bayne dai sai aje sandan karamin mashin a gabansa fa yusalli ilaiha mazalla sai sallah kun ga ruwaya da ga kuma Imam Ahmad ya faɗa ba yace kana da dama ka kalle ta kai tsaye dan nan fa yusalli ilaiha annabi ta wannan mashin zai kalla yana sallah ba ce fi yamini aw fi shimali a fa yusalli ilaiha kai tsaye mazalla zai kalle ta sallah wan nasu wara'ahu mutane suna bayan annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana yaf'alu dhalika fi safari mazalla yana yin hakan a halin bulaguransa fa min thamma ibtakada hal umara daga nan ne fa sarakuna na musulunci suka dinga daukan wannan aikin da kake za a yi sallah sai a dinga kafa mashi kamar umara bani umayya dole abbasiya duka sukan kafa zaka suna kafa wannan abin da za su yi sallah suna kafa wannan mashi idan za su yi sallah annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake a ranar bulagu to amma shin ko a gari ne zan yi sallah sai kafa wannan mashin ko kuma ba dole bane abinda malamai suka faɗa Shaukani Azmi al-Awdar yake cewa idan aka samu jidar aka samu garu da zai min sitira to shine abin da aka fi bukata ba wannan sandar ba idan amma ba a samu garu ba yace to yanzu koda a birni inda mutane za su wuce ta gabana a tazarar da bai wuce zira'i 3 ba ko kuma zira'i guda ba yace to in kafa wani abu da zai zama mun kariya daga wucewar mutane ta gabana حديث 688 حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه أن النبي صلى بهم بالوضحى النبي صلى الله عليه وسلم ياي صلى دسوء وجن عائشة الوضحى شنو يجي شاب وضحى ومكة إنن ما زال الله صلى دسوء وجن وبين يديه عنزة أقبل من زن الله صلى الله عليه وسلم أكوي وتأسندا الزهرة النبي ياي صلى أزهر دسوء ركعتين ركعة بيو كان قصر با والعصر ركعتين هكا نسل العصر من زال ركعة بيو دسو يمر خلف العنزة المرأة تباين wannan sandar akan samu mace takan wuce wal himar da kuma jaki yakan wuce ta baya abin da yasa yanzu anan Abi Juhayfa ya ga maka wannan maganar shine saboda muna da hadisin da manzo Allah yake cewa tuqra'u salatu ar-rajuli al-mar'atu wal himar wal kalbu al-aswad haka suna yanke sallan mutum bakin kare da jaki da kuma mace Aisha ta nuna cewa su mata a cire su tunda tana kwanciya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi kamar da yake cikin musannaf na bin Abi Shayba da musannaf Abdul Razzaq asar ranta ya zo barjak cewa su mata tace ba ma wuce ba ni kwanciya ma nake a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma nakan yi sallah in a ce mace tana yanke sallah tace ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi ni ma a gaban sa sannan kuma hadisin dan Abbas yana cikin sahih Muslim kuntuna yace na kasance ina wucewa ta gaban manzon na zo na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka yana sallah da sahabbai yace sai na zo ni alahi mari atanin nazo kan wata jaka mace na wuce baina saf tsakanin sahu na dinga wuce har na sami da zan daure ta wannan ya cire maganar jaki kalbul aswad bakin kare ne ba a samu ruwaya da ta cire shi ba an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bal aswad min al-ahmar manzon Allah yace kalbul aswad shaytanun manzon Allah yace ai shi bakin kare shi dan ne shine daga nan ne ba a samu da ya cire shi ba shi in ya wuce ta gaban mai sallah ta lalace akwai tattaunawa sosai kan hadisin amma idan zamu same shi tabbas a cikin sahihain shi ma anan in muka ba kitabus sala zai magana kan ya aka ciro in ababan da kuma shi magana akan bakin kare din babin 300 babul khatti idza lam yajid asan babin yana halatta mutum yayi zane idan har bai samu sanda da zai kafa a gaban sa ba hadisi 689 حدثنا مسدد حدثنا بشر بن المفضل حدثنا إسماعيل بن أمية حدثني أبي عمرو بن محمد بن هريث أنه سمع جده هريثا يحدث عن أبي هريرة أن رسول الله قال أبي هريرة كما قال الله صلى الله عليه وسلم ياتي إذا صلى أحدكم إذا لا ينكو يتاشي زي صلى كنا إذا رأى أحدكم الصلاة إذا لا ينكو يتاشي زي صلى فليجعل تلقاء وجهه شيئا مازال ياتي أجابنك كأن جيف وانا أبو kenan ka sanya wani abu a gaban ka in zaka yi sallah ya zama maka sitra fa lam yajid idan har baka samu wani abin da zaka sa a gaban ka ya zama maka sitra ba falyansib asan manzo Allah ya ce to ya kafa sanda fa lam yakun ma'ahu asan idan ya zama tare da kai babu sanda da zaka kafa fa falyaqut khattan to ya ja layi
thumma la yadurruhu ma marra amamahu manzo Allah ya ce daga nan kuma kare ya cutar da shi duk abin da zai wuce ta gaban sa حديث 690 حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا علي يعني ابن المديني عن سفيان عن إسماعيل بن أمية عن أبي محمد بن عمرو بن هريث عن جدي هريث رجل من بني أذرة عن أبي هريرة عن أبي القاسم صلى الله عليه وسلم زال قال فذكر حديث الخط أبو رد وانا سند سيام بچا حديث زاني دكر وانا سند لوني فا قال سفيان yake cewa lam najid shay'an nashuddu bi hadha alhadith Sufyan yake cewa mun rasa wani hadisi da yake sanadin shi lafiya lau wanda zamu karfafi wannan hadisin da muka karanta a sama saboda wannan hadisin cikin sanadin shi akwai matsala guda uku na farko akwai ruwat guda biyu wadda da'ifaini Ibn Madini da Imam Razi su rauna nasu sannan akwai kuma rajulun majhul akwai mutumin da ba a san shi ba cikin sanadin hadisin da haka bamu samu wani hadisi da zai karfafi shi wannan hadisin ba ولم يجي إلا من هذا الوجه كما باب وتفسكا باب وان hanya da wannan hadisi sai ta wannan hanyar da muka ambata qala qultu li Sufyan yake cewa sai na tambayi Sufyan innam yakhtalifuna fihi ana sabani game da waye ne Muhammad bin Hurayth innan fatafakkara sa'atan thumma qala sai ce kai gaskiya ya dan yi sai ce la fazuhu illa aba Muhammad bin Amr yace gaskiya ban samu wani hanya ba in ba ruwayar Muhammad bin Amr zuwa ga Muhammad bin Hurayth ba kuma gaskiya dukkan su biyu suna da matsala a wajen malaman hadisi qala Sufyan qadima ha huna rajul Sufyan yake cewa muna zaune a nan wani mutum ya zo mana ba da mamata Ismail bin Umayya bayan mutuwar Ismail bin Umayya shi ma yana cikin sanadin hadisin kula a sama fa talaba hada shaykh sai shi wannan dattijon wannan mutumin da ya zo aba Muhammad ya nemi Abu Muhammad hatta wajadahu ya dinga neman shi har sai da ya same shi fasalahu anhu fa khala alai sai tambaye shi game da hadisin da naji an ce ka faɗa kuma ka same shi daga Ismail bin Umayya sai ce ga yamin hadisin yadda yake shi kanshi da yazo kuma sai ƙara cakuɗa ma sanadin hadisin da haka hanyar da yazo tabbatarwa ita karan kanta da aka kawo masa wata hanya da ita ma tana da matsala qala Abu Dawud wa samitu Ahmad bin Hanbal su'ida an tabi Imam Ahmad sunna Imam Ahmad an wasfi al-khatti game da wayaya sifar yadda za a zanen yake in har mutum zai yi sallah bai samu sitira ba in zai yi zane ya zai zanen ghaira marra ba so ɗaya ba so biyu ma ya tambaye shi ya zanen zai zama fa qala sai ce haka za aradan mithl al-hilal Imam Ahmad sai haka kenan sai kof daga dama zuwa hagu yayi masa kof kaman wata jinjirin wata haka kenan ya masa kof ya dan jashi daga hagu zuwa da amma ya dan lankwasa tumbinsa kadan qala Abu Dawud wa samitu Musaddad qala Ibn Dawud yace al-khaddu bi-turi bin Dawud yake ce a'a ba wai za a ja daga hagu zuwa dama bane za a shi layin a tsaye za a tsaye da shi Khattabi shi kuma a cikin Ma'alimus Sunan ya kawo maganar wasu malamai cewa za a ja shi ne a kwance haka vertical da aka magana akan layi tana da magana uku na malamai wasu sun ce sun dauki mai Imam Ahmad a yi mashi kaman tauraro kaman wata a sama yi shi kof wasu kuma sun ce a tsaye da shi a tsaye wasu kuma sun ce a ja shi a kwance amma wanda suke gani idan zaka yin a tsaye zaka tsaye da shi sun fi karfin dalili wanda suke ganin zaka ja layin ne ya kalli gabar ɗinka ka ja shi gabar sun fi karfin hujja dalili shi ya fi kama da sandan kun kula ai ya fi kama da sanda abu na biyu kuma yana ba wa mai wucewa daman nan inuwar da yake ganin nan inuwar sitranka ce in ya zo wucewa ko da bai ga sandar ba zai ga inuwa a ƙasa an fahimce ni abu na uku suka ce a da wannan ne ake iya samun tsawon mu'akkadatul rahal din in ka ja da sandar zaka na iya hasaso tsawon wannan abin da muka faɗa na singalari din na zira'in kaɗin afuwan idan har yanzu haka kai tana za samu zira'i idan haka kai tana za samu zira'i kuma idan za a kafa kai ma a gaban kake kafa shi sannan kuma suka ce daga ina zai tashi daga ina ne zai tashi shin daga inda nake tsaye ne layin zai tashi ya tafi har wajen goshina ko kuma daga inda zan sa goshina zai tashi suka ce daga inda zaka aza suturarka daga nan ne kan layin zai tashi sai yayi inda suturarka za ta yi malayawa an gane fahimtar nan inda yanzu misali inda zan yi sallah misali anan zan sa suturata to anan zan zo layi na ya tashi ba layi na ya kare ba layi na anan zai tashi sai yayi sama
idan yayi sama kuma ana so a zanen in samu tsawon da a zanen shi ma zai kai wannan mu'akhiratul rahal din, in samu kenan 2/3 zira'ina a tsayen in ja layin ya kai wannan tazarar tukunna in mutum ya wuce bai da matsala. duk hadisi na da rauni amma al'amalu alaihi, malamai suna aiki da shi sosai. har ma Imam an-Nawawi yana ganin cewa idan har mutum ya rasa da kai aiki da wani abin da babu hadisi da'ifi akai, gwanda kai aiki da hadisin da yake da'ifi. amin ya rabbi. qala Abu Dawud wa sami'tu Ahmad bin Hanbal wasafa al-khatt ghayra marra fa qala hakaza ya'ridu yani bil aradi hawran dauran misal hilal, zai ja layi ne lankwasa shi kaman jinjirin wata, yani munatifan zai karkata shi ya zama yayi tumbi ta ƙasa. حديث 691 حدثنا عبد الله بن محمد الزهري حدثنا سفيان بن عيينة قال رأيت شريكا صلى بنا في جنازة العصر. ناقل شريك ياي صلى دمو نوة الجنائزة العصر فوضع قلنسوته بين يديه سي أجي هلسا أقبنسا yani fi faridatin hadarat, game da sallar farilla da ta zo a lokacin da za a yi sallar gawan, sai da aka yi asar sannan aka gawar sallah. wannan maganar da ya kawo na kalansuwa Ibn Abdul Bar a cikin littafin sa al-Istiskar sharhin Muwatta, in ban manta ba kan mujalladi na 5 ko na 6 a wannan tsakanin, yayi magana doguwa game da kes din kalansuwa. Shin hula tana iya zama sitra ko ba ta zama? Ya kawo wannan hadisin tabbas. Sannan idan aka cura rawani, misali yanzu idan aka sa rawani a kai, ai zaka tarar da rawanin idan mutum zai cire shi akan shi kirf zaka same shi da dan tudun sa ai. Shi idan za a ajiye rawanin shi ma yana iya zama sitra ko bai zama sitra? An gane? Shi al-Hafiz al-Maghribi Ibn Abdul Bar abin da ya fi rinjayarwa shine ana iya yin sitra da hula. Abin da ya firin jayarwa hujjarsa anan shine me ake bukata ne wajen sa sitirar, shine ka ba wa mai wucewa dama ya wuce bai cutar da sallarka ba, bai dauki hankalinka ba, dan kariya ne ga kai mai sallah ba kariya bane ga mai wucewa. shi yasa dan kariya ne ma gare ka, kai mai sallar ne kake sa sitira ba mai wucewa bane ki sa maka sitira. mala da kun fahimce ne yanzu nan, idan yanzu mai wucewa ne zai samu sitira to kenan kariyar gare shi ne, amma ni da zan fara sallah ni zan sa sitira ta ba shi suka mun ba. in kaga mutum ya zo ya dauki sitira ya sa maka ya taimake ka ne, ba aikin sa bane, aikin ka ne kai. to tunda yanzu aikin ka ne kai ne kake bukatar sallar ka ta samu tsaro, ta samu kariya, ya zama bar shagaltu da wani abin da zai dinga giggibtawa ya daukan maka hankali ba. daka duk wani abin da ka san idan ka saka shi zai iya baka tsaro daga sallarka, wani ba zai dinga shishiga yana cutar da sallarka ba, to wannan babu komai kuma bukata ta biya. Allah ya sa mun gane. Ibn Abdullah ya ce ba ma sai hula ba, duk wani abu da ka iya sawa, har kuma shi ya ingantar da hadisin al-Khatt. Dan a cikin littafin sa At-Tamhid lima fil Muwatta yayi kokarin takrijin hadisin al-Khatt din nan, yace yana da hanyoyi kamar yadda muka ana, ko ta hanyoyi da shi Imam Abi Dawud ma ya kawo, ya karo wasu hanyoyi daban-daban, kuma an samu magabata sun aiki da al-Khatt din nan. An samu tun daga kan sahabbai akwai da suke jallayi, duk da hadisin na da rauni, amma an samu akwai wanda suna jallayi in za su yi sallah, in za su sallah su jalayi. an rawaito da suka jalayi a tsaye, ya kawo da suka jalayi a kwance, ya kawo da suka jalayi a tsaye. yace tun da har magabata suna aiki da shi, alama ne cewa abin na da asali. yanzu kamar misali, akwai abin da zaka samu Ibn Baz yana da irin wannan fahimtar shi sosai, a samu hadisi bai inganta ba, amma kuma amalus sahaba ya zama ya nuna suna yin wannan abin, sai ce to hadisin na da rauni amma muna iya yin aiki da hadisin bi amali sahaba dan aikin sahabbai. waye zai tuna ma hadisi guda? misali karatu suratul kafir ranar juma'a, hadisin ta mai rauni ne, duk hanyar da ka bari tana da rauni ta kowace hanya. hadisin a karanta suratul kafir ranar juma'a din nan, hadisin ta kowace hanya yana da rauni, dukkan turuqinsa suna da matsaloli. amma me ya ba mu daman mu dinga yi? Amr ibn Umar, Abdullahi dan Umar, an rawaito duk ran juma'a sai ya karanta suratul kafi, duk ran juma'a. tunda yanzu lokacin Abdullahi dan Umar ba fara tattara sahabban manzon Allah ba fara tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kaga lokacin ba fara ba yi. kuma Abdullahi dan Umar yake ya nuna hadisin na da asali,
wadda kuma muna cin shi almutamassik bis sunna, shi irin kyam da kyam sunnan manzon Allah ne fa, abinda annabi kawai dole shi za a yi, kuma yadda annabi hakan za a yi. Tun da aka samu Abdullahi dan Umar na yi sai aka ce abin na da asali, an fahimce ni kuwa. To ga wannan ma haka ne, hadisi na da wani amma an rawaito magabata suna yi saboda fiqhun da ke ciki, wasu kuma sun inganta shi bi kasarata dulqihi kamar da Ibn Bar ya kawo. Babi na ƙarshe, babi na 104, babu salati ila rahila, babin yin sallah zuwa ga abin hawanka. Ya halitta ka sa dabba a gaba kai sallah kana kan ta zama ka sitra. To ga sai muka ce ko abin da ake gada shine kai ka samu tsaro. Yanzu gashi dabba ma an kalle ta an yi sallah. حديث 692 حدثنا عثمان بن ابي شيبه وهب بن بقيه وابن ابي خلف وعبد الله بن مسعود بن سعيد قال عثمان حدثنا ابو خالد حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الى بعيره. النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance yana sallah zuwa ga raƙuminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli raƙuminsa sai yayi sallah, duk wanda zai wuce na wuce ta bayan raƙumin wannan babu komai. To shin wannan raƙumin a tsaye yake ko a zaune? Malamai suka ce ta koya ma yake ba matsala, ko a tsaye yake za ka kalle shi kai sallah, ko yana zaune za ka kalle shi kai sallah. Duk da kuma muna da ishu da kes ɗin raƙumi, wanda manzo Allah kun tuna mun karanta a baya ce khuliqat min shaytan, an halicci raƙumai daga shaytan, shi yasa yace kar ma mu yi sallah a madaurin raƙumai, mu yi sallah a madaurin tumakai da awakai. To kuma gashi manzo Allah ya kalle shi yayi sallah, duk da ya ce kuma an halicce shi ne daga shida, da mun tattauna wannan matsalar a baya. Da aka suka ce duk abin da zai baka kariya kai mai sallah ya zama ka samu kwanciyar hankali, babu matsala dan kai sallah kana kallon shi. Amma muka zo lulu insha Allah za mu tattauna qadiyar sosai. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.